ba ku ji wani dan ta'adda shekaran jiya ya ce yana tsoron haduwa da Allah ba to kana tsoron haduwanka da Allah haka ta'addanci haka kashin mutane jama'a mai kashin mutane ka tsoron haduwa da Allah shi wannan ba sai wani ya kareta shi ba Allah ya kareta shi da kai ne me Allah ya kawo alama ta mai tsoron haduwa da Allah me Allah ya ce cikin suratul kahfi yace fa man kana yarju liqa'a rabbihi faly'amal madha faly'amal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbihi ahada faman kana yarju liqa duk wanda ya zan yana kaunar haduwa ta da ubangiji haduwa ta lamai lafiya yana tsoron haduwa da ubangiji kenan ko to me kamata yayi Allah ya ce faly'amal amalan salihan ya aikata aikin kware tsakaninku da Allah yan misunan su kidnappers aikin su ana ce mai amalan salihun kace na tsoron haduwa kana tsoron haduwa da Allah ka kashe mutane yau a ce ya faɗi adadin mutanen da ya kashe a sashi aljanna wallahi bai shiganta don bai san adadin su ba wanda ya kashe mutane ba su da iyaka kace na tsoron haduwa da ubangiji me a hukuncin qur'ani game da mutumin da ya kashe musulmi guda غير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا طب بدي هكا نكجو ده الله يجي كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير دو وند يكش ريبا تا تكش وني ريبا باكي ساسي كي يبا بيكش كوا بكزو هكشيشي أو فساد في الأرض كوي واسبا ناتيكين كسائر وغدا أنه سنة واسعوا to laifi ne faka annama katalla nas jami'a kamar ya kashe mutan duniya gaba dai shi yasa a cikin wasu maganganu na nace kakka aje makami dai ka kashe kowa don shi a matsayinka ga wurin Allah to wai shi mai kashe mutane babu gaira babu dalili ya kashe ya jajini ya kashe ya gaba cin matan mutane yanzu lo yake bada ya gaba cin matan mutane ko kwashi mata akai cikin daji ya kwada da wanda yake so ya gama yanzu a zo a yi sulhu ai aka ana kashe mata kai ku ida kashe saura mana a zo a ida kashewa ai yanzu ta bayyana cewa daure muku gindi an kai daure musu gindi an kai ko ba daure musu gindi an kai ba to ga dan ta'addan da jami'an tsaron Najeriya gaba ɗaya sun gagara zuwa ga yan jarida da kamera sun zo inda yake yan jarida da kamera sun zo inda dan ta'adda gadda ya gagari jami'an tsaron Najeriya duka duk jami'an tsaron Najeriya ya gagare su to yan jarida da kamera sun iska mai don haka ashe kenan jama'a Allah shiga harta amurta la'asa da yace turus da cikin gari suna nan yau sun fito ga hili ko ba su fito ba sun fito ga hili madalla da ku turus zan cikin gari an ka zo an kai tambaya sun yi 50 tambayoyin da an kai mai amma ba wanda tambayar shawa illa billahi abu yayi ƙarya wai in billahi abu yayi ƙarya sama faduwa za ta yi ko bangun gabas na haduwa da na yamma mi in billahi abu yayi ƙarya a you keep quiet duk tambayoyin da an kai yayi magana game da dalilin da yasa suka ɗauka dauke makami alƙalai na cin amanar su yan sanda na cin amanar su sarako na cin amanar su akwai mahauta inda ake yankan fillani an yi kaza wadanga bai kamata a hishe su da saboda ajiya ba to dubba su addaba nauha ba don ku san waye talan ne majigici an ka shirya to da shi da su waɗanda shirya su kowa ya hito ga hili ga billa shi ya hito me annake waye ke ga maciji don me ake bai shawu ya da bai shayi dalle abu yayi ƙarya shi yasa ni buɗa muku da wanda yawa da belle abu da yawa mutum guda ƙarya da wanda yawa sama da mutum miliyan 200 ƙarya don Allah wane ne gungume mai makareci yanzu kai da ka huskanta mutanen Najeriya ka hisa musu ƙarya baka ji kunya ba sai don belle abu ya mutum guda ƙarya sai mito kuma mutumin ga lalatacce ba ma ni abin ƙware ba shi ke da belle abu yayi ƙarya to belle abu yayi ƙarya zo a kashe shi ku ce yazo da bindiga ya halbe ni nayi mai ƙarya tunda yanzu maganar dan ta'adda ta fita bella abu mai wa'azi Allah ya kai mu ga wannan lokaci dama ba yana cikin ashiradu sa'a ba a wulakan a ƙarya ta masu gaskiya a gaskanta masu ƙarya to ka diba mutum individual civilian ya fito da tuwahin soja me yayi eh
Duwayen soja sannan da bindigogin da ba wanda ya kamata ya mallake su illa gwamnati kuma gashi kuma da hannun gwamnati an kai wannan majigin yanzu shi wancan dan ta'adda da ya kashe mutane ba su da iyaka ya kwashi mata ya gallaza musu ya gallaza ma maza ya gallaza ma mata ya ci mutuncin jama'a yayi mi yayi yau duk gara shi ga gwamnatin Najeriya da Bello Yabo abinda ake so a nuna kenan gara shi da gara shi mun hizo ne bisa ga Bello Yabo to don Allah a zo Bello Yabo da ba a so akai shege ya bari ni kai gobe wanda duk ya bari ni kai gobe asabi Allah shi ɗebe mu uba ne albarka a zo yau cikin dare a kashe ni kuma ya kata annan ba amma dai nace kun yi ƙarya kun ci amana kun muna hukan Allah hoke wannan duk abinda za ku ya rage naku mu hade wannan kuma za mu ci gaba da fadi kuma ya kata annan ba to ka gani ai eza yan jarida an zo an yi ashe ana kaiwa inda yake ashe an san inda yake kuma ba sani ba to mu tsare jami'an tsaro ai da killar su yan ta'adda ni da killar su yan ta'adda to wannan da killar su to ga dan ta'adda dan ta'adda hir ya kamata ai da shi ko a dauka mai mataki mataki ya kamata a dauka mai dan ta'adda amma wa zai dauka tunda babu gwamnati iyakan gwamnati karfin gwamnatin Najeriya ga su Bello Yabo su da an karamma to duk wanda ya bamu dare Allah shi ɗebe mai albarka ya zo ga mu a kashe ko mi dai suka ste su yi haka wannan shegantaka ce kuma wannan tono asiri ne kun kawa kanku she wanda aka ce ba a san inda yake ba shi an san inda yake dan ta'adda na izza yayi kaza yan sanda sun yi musu ba daidai ba an yi yan alƙalai sun yi musu sarakuna sun yi musu ba daidai to shikenan to yan alƙali yayi muku shirin inda ka dushi ka sa a ce a iskan makawaya wadannan ba sun hawa ba sun sauka ba a kashe su dalili ne wani addini ya ce haka nan musulunci ya laifin wani na shafi wani ga musulunci to sannan ku te ku tambayi duk wanda yan ta'adda na kama tsakani da Allah suna bari ai sallah yan sun kama mutun to in kada sallah kana hana mu wani sallah wanda ya san girman sallah yana kama mutane musulmi har ce ka ba su sallah yau to ina sallim in ma kai sallim ya auhani sallar ka sannan wanda ya zanna bai da sana'a illa kashin muta da kashin sallah bi au hada sallar ka Allah ya faɗa mana sallah yace inna salatan ha anil fashai wal munkar da kana sallah ga hakikati da baka yi kidnapin ba kadiba Allah ya kaima lokaci jama'a in mutu ya shiga gidanka ya tara tufafin ka ya tara television ka da radio da mi ya fita mi suna nai barawo amma mai shiga gidanka ya dauke ka da kai da matanka da diyanka ya tai sai an bashi biliyoyi shi ba barawo bane ba barawo shi ba barawo bane kidnapa ba barawo bane kun taba jin haka nan yanzu in mutun ya zo ya sace ma mashin barawo ne amma in ya sace ka shi ba barawo bane kai ya sace ka gaba dai sai gwamnatin masu gaskiya gwamnatin Buhari to Allah shi ɗebe mu ga gaskiya albarka inda wanda ita a gaskiya Allah ya ɗebe mata albarka da wanda an rike da ita duk Allah ya ɗebe musu albarka ku ka tsaya labe labe an koyowa yana ake ni ban cewa ban cewa ni sitran nika ta haya ni abokin karo ne ka bada wanda ya isa ya hito ga hili abokin karo ne ka bada rago in yayi kahoni jama'a ba abokin karo ya ka bada ba to Bello Yabo yayi kahoni wanda ya isa karo in ya hayo ga wace ya hito ga hili amma sa wancan shege a sa wancan shege biro da shegu ku yi toka hili in ku isa in ku wa ku yi toka hili Dr. Ahmad Gumi ba yana kai mai yan ta'adda ziyara ban rugo can cikin dajin su to ya kai mu wannan dan ta'adda ziyara kuma an yi bidiyo kuma bidiyo yana nan ga YouTube da yawan ku kun saurari kun ga bidiyon ko kun ga jawabin da shi dan ta'adda yayi to ina roƙon ku da wanda ya gani da wanda bai gani don Allah ku koma saurarin bidiyon nan bidiyon da an kai lokacin da Dr. Ahmad Gumi kai mu ziyara jawabin da shi shugaban yan ta'adda yayi yace emeya na shinkafi yayi musu ƙarya sarkin malaman shinkafi yayi musu ƙarya gwamnatin jihar Zamfara ta yi musu ƙarya
don haka ba su koma amince musu ashe belle ya bai fara ya mai ƙarya waɗannan duk makaidaita ne a wuri nai emiya na shinkafi sarkin malaman shinkafi da gwamnatin zamfar duk makaidaita ne a wuri nai ashe kenan ƙarya in ma hanka ce a kira waɗanda nai mai ƙarya a kashe su kai a kawo garin albarushin ya ƙare amma abin da ya bani mamaki kuma waɗannan da ya ce ma makaidaita sai gashi ya tambaye farkon da anka yi mai da ɗan jarida sun ka iskan mai akwai wata takarda da annan tana yawo ga social media ana cewa kai ka gaskiya ne kai ka yace gaskiya ne shi ya rubuta ta ta neman sulhu kun ga takardar shafi uku ce to ku diba shafi na biyu mai girma emia ka sani ni ba barawo bane kidan afa mai kama mutane ya tayi da su kin daji a kawo miliyan 40 miliyan 30 miliyan 50 miliyan 10 miliyan 5 ba barawo bane barawo ma shi shi barawo kun mai girma emia wane emia mai girma makarecin can wancan da yace makareci sannan mai girma gwamnatin zamfara bello matawalle bardan hausa haka yake cewa shi makarecin can fa ko mai girma don haka shi ma belle abu da anka ce yayi ƙarya ku bari banda gobe za ku ji an ce mai girma belle abu ramin ƙarya ai dan guntu ne jama'a bai da tsawo to shi da mutane ba su da experience sai ai tafi go mai gari da cikin da wani da shegin gora kuka koma muka kai ko da an ka haife shi ina wa'azi ko da uwa ce ta tsuna ta haife ina belle abu na wa'azi ba inda yake sa'ata ta kowane gefe kowane gehe na mali nai in bancin take da nafin ke da nafin shi kuma ba koyo ne akai ba yau ina so sai in tara ku in dirin ku irin ku irin ku in bi hanyar da ya bi za bin daga ya samu tai mutum mu ma mu koma daji mu tare ai ba koyo ne akai ba ke da nafin training din sa ake yi ai iskanci ne kawai yayi in muna so sai in aji qur'anin ga zai dauki bindiga in ja ku mu tai mu tare mu ma ho iskanci koyo ne akai ba koyo iskanci ake yi ba iyaka waɗannan na fihi zama ƴan iska ya haɗu da su wanda ya kamata su dauki mataki zuwa ki dauka sun fihi zama ƴan iska ya Allah duk wanda kula da haƙin rayukan mutanen Najeriya yake yayi banza da su Allah kai banza da rayuwa tai duk wanda ya kamata su dauki mataki a kare rayukan jama'a a kare dukiyoyin su a kare jinin sun ka kiya Allah kai banza da su Allah ka izo musu tasu mutuwa ba da dadewa ba Allah ka izo musu yi mutuwa kaskanci mulkin da ka ba su Allah ka sa su ban mulkin na cikin kaskanci da walakanci duk inda wani kin dafa yake Allah ya dabe mai albarka subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka